kamar yadda kuke gani wannan tawagan sunan su kawai jarumai, ba abin da suka sani illa a je a bude hanya masu isar da sakon annabi su wuce. Su wannan shi annabi ya sunan wannan tawagar. Wannan tawagar asalinta sunanta 'yan saki na kan doki, daga haka ta fara kuma yau ta waye gari ta rikida ta zama 'yan saki na kan doki, ta zama 'yan saki, ta zama kuma 'yan lufudin annabi Muhammadu. Mu annabi Muhammadu muke daura lufudi. A masoyin annabi sharifi ko Allah ya cika wadadi wane mutum. A masoyin annabi kamar yadda muka sani kana da fuska biyu, to ɗaya fuska da mu ɗauko. Yau ranar ku ce ta annabi a cikin 'yan mintoci tunda aikin annabi kake sallallahu alaihi wasallam a koda annabi sallallahu alaihi wasallam. To wace iriyar koda za a yi maka al'umma kana gani dandazo sun zo su kalli wanda suke son kodadde, wanda ubangiji ya gama koda shi yana ma kirari da take, yana a so shi dole, a bi shi dole, a sallama masa dole. Ka so shi Allah ya soka, ka ki shi Allah ya kika, ka yarda da shi Allah ya yarda da kai, ka ki shi Allah ya kika, ka bi shi Allah ya ce ya soka, ka yarda ka sallama masa Allah ya ce zo ka zama nawa, ka juya babbaya, ka azabtu ya soka, ka azurtu ya yarda da kai, ka azurtu. Ya annabin nan yake ya fi kowa girma, dan masu girma, dan mukamin girma na Madina. Allah ya kai mu Madina. Duk wanda ya zo taron nan lafiya Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah ka nuna mana annabi Muhammadu. Muna godiya sosai.